Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Na kirayi sunan Allah wanda shi muke wasala, don manzan Allah, Allah ka ɗeba duka zalala. Ka ƙaran haske Allah bizayi manzan Allah, na buga kukanmu a share duk kokenmu. Rabu in ba kai ba wa zai iya da al'amarinmu. Na biya rabbahu wa Allah a kankare zunubanmu. Rabu kai ke bani, to a bani yaƙini, to a bani yaƙini Allah da tabbatar imani. Rabu ba da ni ba Allah bizayi ɗan adanani. Na bukara salati ga habibin zati, na make da salatin Allah ka bani baiwar baiti. Na kusa ahalinsa sahabbai da auliya zabaruti, Hassan Shanti Zani tuni ga ɗan adanani. Satinu su galifa shine mujaddadin addini. Shehu Kamisu har shehu da kuna sami yaƙini. Ya abu farinmu kai kake rainanmu. Shehu amma muradi babanmu maganin kukanmu. Mu da kai muka dogara sai dai a gan mu dole a bar mu. Mai abun mamaki murama babban zaki, mu ja zuwa yan baira ƙaryar rago da rigar saki. Ba a ma fara ba aikin ka shehu babban aiki. Assalamu alaika ya aba isaga, shehu zan yi yabanka amma ina tuno girmanka. Shehu masu yabanka suna shan wuya wajen zancenka. Daga kai shi kenan an yi aikin kenan, in ana maganar gausi an gure bayani kenan. A gani a faɗa kowa ya gaza cikin aikin nan. Shehu nurul haƙi ka ji babban tafki. Shehu kuka ya kunu mai sanya zazzaba da siluki. Shehu Allah kudura sa 'yan maza su kwan mamaki. Shehu ne babanmu maganin kukanmu. Shehu in mun nema ba jinkiri kawai an bahu. Shehu in ka bamu idan mun biɗa kana da dabamu. Hadara ta mige rizali yau sun mige, duk abin da ya zo mana gausi cikin ka duka ya narke. Shehu mun sha baira shi ne ya sa kawai muka narke. Shehu ban fara ba kuma ban waiga ba, to ina aikin da muka yi shehu ba abin wasa ba. Maƙiyi da masoyi kowa ba za ya bar aikin ba. Shehu kai bai shi ne masu ci sun gane, masu zagin faida gausi idan su duka a zo ne. Kai a warware sharrin duk maƙiya idan su a zo ne. Ya habibin zati shehu nurin zati, shehu ne na suti kai ne ashe cikin zabaruti. Nutsuwar ahuti kai ne da zarrafin malakuti. Ya abin neman mu kuma alfaharinmu, mu rika yan faida ba fargaba cikin lamarinmu. Duk abin da muke so an tattare shi gumbar hamu. Shehu ne da fa'inmu, shehu ne jalabinmu. Kai ni ina bi miliyan garkuwar duka lamarinmu. Hasbunallah 100 a gaban mu har bayan mu. Shehu ba bawa ba kuma ba Allah ba, ya abin yake ne ni ma ban fahimci aikin nan ba. Shehu kulliya ne gane shi ba ajin bawa ba. Na riga na yi nisa a cikin lamarinsa, babu mu ba waige mun rayu ne cikin inyasa. Masu zagin gausi su ma ashe suna begensa. Shehu jirgin tsira kai kamar na bishara, duk abin da ake a ɗarika shi ne tafarkin tsira. Aidala da salati istin yi fari su muka dura, magana ta gare mun zuwa mun hure. Kama jin zancen makiya tun da nafsu nan aka tare, kuma in mun taso in sun gana mu dole su tsere. Masu zagin shehu mu da ku ba sulhu, mu da ku sai kallo ƙarya kuke makiya shehu. Tafarkin Allah shi ne ya zama tafarkin shehu. A rike ba dama a saki ga haushi, shehu
kaifa ga masu mugun zifa, masu niyyar alkhairi za su tada shi a wazifa, masu niyyar shari to za su rayu ne a masifa. Shawara ta gare gama a babban zaure, tunda mun rike gausi lallai za mu ci sai mun ture, wanda ni ya fi gausi dukkan bala'ika zai aure. Binka ba dukai ba, rago ba za ya iya ba, tafiyar gausi kai karyar rago ba za ya iya ba. Tobiri daga da ai ka san abun ba za a haɗa ba, mu sha sha'aninmu muna cikin barahu, mun rike igiyar tsira babu fargaba a gare mu. Duk abin da ya zo mana mun ban da shi cikin barahu, zikiri aka bamu shi ne gadon mu, tafiyar mawali bawa zikiri suka siffar mu. Shawa mabaradi shi ne uwar mu har da uban mu, ya muradin lahi karkake mana ruhi, babu kallon kowa mu dai ta kai muke wallahi. Ina wani inga kashewa masirrin lahi, shehu ga hajata a kai wa shehu ya jita, to ina da bukata kan in faɗe ta aikun santa. Shehu bana abin hidima sanda duk na so in yi ta, ga gida ga mota a bani babu wahalta. Shehu dan manzan Allah ban gida gidan kasaita, sai abin kayan sauti masu kyan kure cancanta. Shehu ga kukanmu a share fuskokinmu, duk abin da na nema na tabbata kwarai zan samu. Na fage da halifa sarki sunusu alfaharinmu, sitira da abinci littafi mun samu, na isar shehu kamisi sagagi kara kama hannunmu. Shehu dan himmar shehu yushawa kan kare zunubanmu, na fage da muradi shehu amma anta muradi. Shehu duk rainanka sai ya zama daban a jihadi, kuma duk tsanani mu da mun fage cikin ka muradi. Ya muradin lahi shehu amma sirrin lahi, ya muradin lahi ainihin muradi sirrin lahi, ya muradin lahi ainihin muradi nurin lahi. Shehu ga 'ya'yanka masu yin hidimarka, ko da yaushe ba su gazawa kwarai cikin hidimarka. Duk abin da suke so gausi ka ba su dan girmanka, habu na kura masoyi shehu kai masa ɗai. Shehu murtala zamfara lallai yana a babban layi, Ibrahim mun kure gausu kanku ai ya waye. A bana zirsanninka sama bari gaishe ka, hada mansur na unguwar gajere mai yawan hidimarka, hada shamsu na kangir birnin kudu muna gaishe ka, da sayyadi dan kura za mu ba ku bishara. Unguwar barkono gausi kana cikin alkhairi, falalin ba tsari kai ma kana cikin alkhairi, hada shamsun sarki shamsun sanni da aiki, da fito sannin ga gaskiya kana yin